Inna lillahi na rinƙi da Allah kwana na uku don hanji na sun lalace. Samu nan na ci abinci da yawa wallahi. Ye? Hai. Hai. Bana iya awon na lokacin zuwa masallaci yayin. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Barka kari. Gari. Gari. Allah noman lahiya nawa gani. Da Allah wata tambaya nake so yi ma Allah. Tambaya Allah sa na sani. Allah wai shi kasin kan musulunci guda nawa na? Shiga musulunci guda nawa na? Wai anya wai ba kwara 40 gaskiya ina sa ran da ne wani ne to wai ba wai waɗannan ina ina sa ran 28 na wallahi ni ina sa ran Allah da haka nan na ba haka nan na oh ba kai ka sani dan masani in ka sani ana taho wata mai wuri na ni na sani wallahi nawa na wala men no dama mun san irin ku wallahi ku ƙarya ga ku wallahi da yau a wata huwa kan ba wani na ba ta huwa ko in na faɗa wa abu ba ka yanda in kuma ana huwa in ci uban wallahi anya nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafinmu a manhajan YouTube domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye